Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa da abokan arziki, kamar yadda na saba zuwa muku da sababbin bidiyoyi da abubuwa na ban nishadi. Wannan shirin da nake so na gaya muku shine Gidan yan tara. Yana kan tashar Gidan yan tara TV. Ku kasance da shi, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing don ya ricin duniya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Maryam Muhammad, amma an fi sanna da Maryam Mike. Beautiful. Wannan fim din namu mai suna Gidan yan tara yana ilmantarwa da wa'azantarwa tare da hakadantarwa. Ku je YouTube din mai suna Gidan yan tara TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana